zuwa ga wurin sallah saboda ubangiji su suna godiyan Allah suna masu girmama Allah saboda ni'ima da Allah ya musu na samun cikan wannan wata na Ramadan da kuma tsayuwa da aka yi a cikin dare aka roki Allah sai su zama masu buri a ce wannan watan nan ya dawo saboda alkhairi wanda yake mai yawa da lada da wanda yake Allah zai ba su sai su zama masu kauna masu buri a ce wannan watan nan ya dawwama da su dinga roƙon ubangiji su wanda yake mai baiwa mai girma da ubangiji su don samu su wato ayyuka da su aikata na bautan Allah da su roƙi Allah ya yafe musu kuskuren da suka yi daga cikin rayuwarsu suna masu roƙon Allah maimaita musu wannan rana da hali suna cikin alkhairi suna cikin aminci suna cikin imani. Ọ̀dàn CTC TV jẹ́wọ́ kan bí ẹnu àfààní sáà ọ̀dàn fún náà jẹ́ àtúmù tẹ́ pàtẹ́ wájà sí wájà àtúmù tẹ́ pàtẹ́ àjẹ́ àtúmù ọ̀dàn fún mi jìmú di mo di túmù City TV COMOAKU City TV ewu ẹ̀kẹ́ ẹ̀yà o ẹ̀wọ̀n na Prez ní ṣe Blaster Prez nù Ghana local Prez nù ọ̀hún òbí ẹ̀ ṣe City TV ewu ẹ̀kẹ́ City náà ewu kẹ́kọ̀ọ́ gbọ́ a. ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Saboda Allah lokaci ya kusa duka wanda ya san ba shi cikin ED committee members ya samu wuri ya zauna. Please, if you know you are not part of the ED committee members, please get somewhere and seated. Muna roƙon ku don Allah wanda ya san ba shi cikin ED committee members, the security men, do your work. Muna roƙon ku saboda Allah wurin ya cika lokaci ya kusa kenan manyan sarakanmu sun fara shigowa. Muna musu barka da zuwa. Shehu Barno ya shigo muna, mai martaba sarkin birnin Accra da kewaye ya shigo muna, mai martaba sarki Yahaya Hamisu Bako ya shigo muna, General Secretary. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Assalamu alaikum, ladies and gentlemen. We will be joined by the National Chief Imam very soon, and then Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La
الله أكبر الله أكبر وأكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله. Officially welcome the leader of Muslims in Ghana, the National Chief Imam of Ghana, Professor Dr. Sheikh Usman Nur Sharbutu, will be joining us in some few minutes. We want to thank Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. We welcome the National Chief Imam, the leader of all Muslims in Ghana, Dr. Professor Sheikh Usman Nur Sharbutu. Thank you for joining us. We all welcome him. Like I indicated, we're going straight into the prayers, and after that, he will join us on the days. Munaiwa limamin limamai, shugaban musulmai Ghana baki daya, marhaba da wannan babban taro na Idi. Za mu yi sallah bayan mun gama da sallah. National Chief Imam ya join mu kan days. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. من يخشى ويتجنب على أشكى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله
العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح الله حقيقة نسره الله وسوء النعمة الله يمنع لو أن رانا رانا كنا Allah wani sarki bance wato azumi da shi rana kenan da Allah sarki zai yawaita bayar da lada ga waɗanda suka yi azumi suka tsaya suka yi nafifili a cikin dare wato lada wanda yake mai yawa kuma Allah zai karrama su rana kenan da Allah sarki ya cikata zukata na mu'mini da murna farin ciki rana kenan da Allah ya mamaye doron ƙasa baki daya da kyau da kuma haske domin wannan rana kenan da musulmai duniya baki daya za su fito zuwa ga wurin sallah saboda ubangiji su suna godiyan Allah suna masu girmama Allah saboda ni'ima da Allah ya musu na samun cikan wannan wata na Ramadan da kuma tsayuwa da aka yi a cikin dare aka roki Allah sai su zama masu buri a ce wannan watan nan ya dawo saboda alkhairi wanda yake mai yawa da lada da wanda yake Allah zai ba su shi su zama masu kauna masu buri a ce wannan watan nan ya dawwama da su dinga roƙon ubangiji su wanda yake mai baiwa mai girma da ubangiji su don samu su wato ayyuka da su aikata na bautan Allah za su roƙi Allah ya yafe musu kuskuren da suka yi daga cikin rayuwarsu suna masu roƙon Allah maimaita musu wannan rana da halin suna cikin alkhairi suna cikin aminci suna cikin imani sun tattara akan gaskiya suna bayin Allah mai zama da sun nisa duka abin da yake banda ne sun nisa duka abin da yake sabon Allah da kuma bayan Allah sai fari wannan rana ne mai girma da Allah sun yi ta rana ke da Allah ne yanta bayi da shiga wuta adadin da Allah ya yanta a cikin ƙarshen samun falala samun karanci daga shi zakatun fitri ya wanda ne fita wannan zakatun fitri ya bai da shi zuwa ga talakawa da zuwa hannu waɗanda zai iya burinta musu rai a cikin wannan rana da girma kuma da fita wannan zakatun fitri wanda za ka fita shi kai ne ke fita da musulmai wanda yake namiji ne kuma mace Follow me. yana daga cikin sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanyar da muka biyo muka zo inda muka yi sallah السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
akwai wani hikima wanda yake mai girma a cikin yin haka. Dan bayan Allah ku bar mu gode ma Allah mun sarki dangane da ni'ima da ya muna da samun wannan addini wanda yake madaidaici, addini wanda yake na Allah wanda ya halitta sammai da kasa baki daya. Addini kenan na waɗanda yake suka gabace mu daga annabawa masu ruba da gaskiya ga Allah da waɗanda suka mutuwar shahada da kuma mutanen kirki. Sani ya ku bayan Allah wannan shine addinin musulunci, addinin da yake Allah sarki ya cika mana ni'ima dangane da wannan samun addini wanda yake dora mu akan hanyar shirya, yake dora mu akan hanya wanda yake madaidaici, yake gyara mu wato yake zamo yana mana umarni da bautawa Allah mu sarki. Wannan addini yana mana umarni da yin gaskiya, yana mana umarni da yi wa juna nasiha, yana mana umarni da yin adalci. Holiday for 2 days. This therefore removes the justification for us to end fasting without celebrating the Eid-up-Ftr. This is the reason why, even as late as yesterday, 9 p.m., when we received authenticated information about the sight of the moon in some parts of the country, we were able to make an official announcement on behalf of the Chief Imam, and hence just today we are able to meet and say our Eid instead of the normal practice that would have done so tomorrow. So Chief Imam says I should extend to you this very important appreciation. The theme for this year celebration, our earth, our future. Islam teaches that the earth and everything that exists in it are signs of the greatness and wisdom of Allah. The Holy Quran. Allah na kwana roƙonka, Allah kiyaye mu na jomamma, darajan fatan da na yi ma. Na ce ƙara shiri sai ka sa su tsoro, yaro bai san yaro ne ba, sai tafiya ta fara nisa. Wanda yake musulmi na Ghana, mu hada kanmu wuri daya, mu yi ma jomamman addu'a, Allah kiyaye mu na jomamman, darajan fatan da na yi ma. Jem in rana ta billo tafin hannu baya rufe ta, gaskiya in ko ta billo sai kaga ƙarya na rugawa, ba ta tsayi don babu dama. John Muhammad ni ka ban mamaki, kaka da gabas, kaka da yamma, kaka da kudus, kaka da arewa, to a gama duk ba su yi ma. Jem ni na ji tsoron duniya, kuma ni na ji tsoron ɗan adam, mutum abin tsoro ne. John Muhammad kakkace su ne naka, don ka sani ba naka ne ba. Wa'anda kace su an naka, don ka sani ba naka ne ba. Jem wani don ya samu gwamna ya ce ban koma waka, kaiwa ne ka hurza ƙarya. Ba mu hana ma lokacinka, ba ka hana mini lokacina, ko ka hana mini gwamna waka, gaba je ta kai ni sabo, ba ka hana ni ganin jomamman. Bari da yin ta da gwanina, jomamman dan Hajiya Habiba, jomamman dan Iya Muhammad, yayin Ibrahim na gode, ka zama matsaki wandon karfe, a saka babu zama ba tashi, ko tafiyan ma babu dama. Jem a saka babu zama ba tashi, sai ka kaushe ana gaba daya. Burgan wane burgan banza, Haji Sabo ban gode ba, tunda ya zama kawo ban gode ba. Ko gaya masa kar ya dawo, wannan karon ba na shi ne ba, kar ya yi bannan lokaci nai. Jem kar ya yi bannan lokaci nai, dan sadauki bawan Allah, ɗan gana jaman mai yazo. Jamamma muke ƙauna, NDC muke zaɓe. Na NDC muke zaɓe. Jamamma muke ƙauna, NDC muke zaɓe. Good work he started. A president who have decided to reset Ghana and build the Ghana we want together. Ladies and gentlemen, help me welcome His Excellency, the President of Ghana, John Dramani
Mahama. Atakbir. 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 Thank you very much. Now, by Musulmi Ghana, Bakidaya, go one by Market the Salah. His Eminence Sheikh Osman Sharbutu, the National Chief Imam, let me proceed on the protocols already established. I think we have a lot of dignitaries here, the party chairman, majority leader, minority leader, Hassan Ayarga, Justice Amadou Kamko, so many dignitaries. But before Allah, we're all the same. And so let me greet all of us with the Islamic greeting. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. It is with great joy and humility that I join you this morning at the Independence Square to celebrate the blessed occasion of Eid-up-Ftr. On behalf of the government and good people of Ghana, I extend my warmest congratulations to our Muslim brothers and sisters across the country and indeed across the whole world. Today is a day of thanksgiving to Allah for granting us the strength, patience, and faith to complete the holy month of Ramadan successfully. Over the past month, we have undertaken a journey of spiritual renewal. We've been abstaining, we've been sacrificing, and devoting ourselves to prayer and reflection. Ramadan teaches us enduring values of self-discipline, compassion, generosity, and humility. The Holy Quran reminds us in Surah Al-Baqarah 2, verse 183, and it says, "O you who believe, fasting is prescribed for you, as it was prescribed for those before you, that you may become righteous." This righteousness, this consciousness of Allah is what should guide our actions long even after the month of Ramadan has ended. My brothers and sisters, Eid is not only a celebration, it is a call to continuity. Let us carry forward the spirit of Ramadan in how we treat one another, in how we serve our communities, in how we uphold justice and fairness. Let us remain guided by compassion for the vulnerable and kindness to our neighbors and integrity in all that we do. Fellow citizens, Ghana continues to stand as a shining example of peaceful coexistence. Our diversity of faith and culture is not a weakness, it is rather our strength. Muslims and Christians celebrate each other's holy days, we participate in each other's ceremonies, and we coexist as one people. This harmony is a precious gift given to us by Allah, and we must protect it. Let us reject anything that will divide us. Let us reject extremism and intolerance. Let us choose dialogue over discord. Let us choose unity over division, and let us choose peace over conflict. As President, I stay dedicated to creating a Ghana that serves all its citizens. Our reset agenda focuses on restoring hope, rebuilding trust, and creating opportunities for everyone. We're focused on expanding access to quality education, creating jobs, especially for our youth, investing in infrastructure across all the regions, strengthening our healthcare delivery, and empowering our Zongos and underserved communities. We'll keep making sure that development reaches every part of our nation. But government alone cannot achieve this. We need your partnership, we need your prayers and your continued commitment to national development. As we celebrate today, we cannot ignore the pain and suffering that is going on in other parts of the world. Today, as we pray to Allah
Our thoughts are with those who are impacted by the continued conflict in the Middle East. Innocent lives, including women and children, are being lost. Families have been displaced and communities have been shattered. On this solemn occasion of Eid-up-Ftr, I invite all of us to offer prayers for peace in the Middle East. Let us pray that Allah will grant comfort to the bereaved families. Let us pray for healing of those who have been injured. And let us pray for relief to those in distress and wisdom to the leaders of the countries that are fighting to choose dialogue over war. The Holy Quran teaches us that saving one life is as if saving all of humanity. We must never lose sight of our shared humanity. May Allah touch the hearts of the leaders, President Trump, Netanyahu, Mustafa Khamenei, so that this war will come to an end. Ghana remains committed to the principles of peace, justice, and respect for international law, and will continue to lend our voice to calls for a peaceful resolution of this conflict and any other conflicts anywhere. My Muslim brothers and sisters, as we celebrate Eid, let us remember those who may not have enough. Let us reach out with kindness to those who are experiencing poverty and those in need and the vulnerable in our society. Let us reinforce the bonds of brotherhood and sisterhood that unite us. And let us share the little that we have with the ones who are unfortunate. Each should be recognized not only in what we receive, but also in what we give. Let's also take a moment to pray for our beloved nation, Ghana. May Allah bless Ghana with peace and stability. May Allah grant wisdom and guidance to me and the leadership of this country. May Allah prosper the work of our hands, and may Allah unite us as one people with a shared destiny. In conclusion, I once again wish all Muslims in Ghana and around the world a joyful and blessed Eid-up-Ftr. May Allah accept our fasting, our prayers, and may He recognize our good deeds. May He continue to bless our homeland Ghana and make our nation great and strong. I wish everyone Eid Mubarak. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah, Mr. President. Excellent.